haka zinace-zinace musamman saboda samun social media da kuma yaduwar wayoyin hannu ya sa yanzu wasu ma saboda rashin tsoron Allah sun zama kawalai, sun buɗe group suna jan hankalin matan aure. Akwai waɗanda su matan aure ne kawai, su group ne na mazinata ko matan aure, wasu nasu 'yan arama. Abinda suka kira kansu 'yan arama, wai sun gano mazansu suna zina, to su ma bari su je su kafa group su dinga zina, in ya so sun rama abin da aka yi musu kenan, mazansu sun ci amana su ma sun rama, su ne 'yan arama. Akwai kuma waɗanda su kuma zawarawa ne, amma sun isi aure sun buɗe group suna zina. Akwai kuma waɗanda dama su can karuwai ne, sun bayyana kansu a matsayin karuwai, sun buɗe ana tura hotunansu ana zuwa ana zina da su. Akwai kuma waɗanda yaudararsa ake a sa su a zinan, yarinya ce budurwa ko bazawara, tunda mun ce duka sun fi ukun nan, akwai mazinata, akwai kamammu, akwai 'yan mata mazinata, akwai zawarawa mazinata, akwai matan aure mazinata, kuma duka da mazan da matan duka akwai. Saurayi da budurwa mazinata, bazawari da bazawara mazinata, mata aure da mijin aure duk suna da aure amma suna zina.